ranar nan a kasan can USA ma'ana ana kira can kasar bai gida kasan nan da ake da corona corona ta bullo au aka zama da ita ce corona ya ai corona ya sunanta ai kawai ka ce corona ya kawai ka ce corona ya an gawa kasa mutum yana haka ne ko ba kai suna kiran koi ji da suke jira kasan nan ko wai americano americano yawa haka za ka gaya ana je shekaran jiya wai suka kama ni a babur dina dai saka uku ne ina tafiya saka uku ya saka uku ina je america to ni ne ka kalli jiya bai mu da bare kai mangarba ba tun na fito daga gida din nan nake gaya zan je masallaci to ina gaya maka shiga ta masallaci in fito ina fitowa ina ka pu sai gana kasan gana kawai haka sai gana kasan gana ai baka san yin Allah da Allah ran tsara Allah kuke mana kadiya ne muna zo a guri kuma abin da ya kawo mu da Allah mun zo mun tsara anan ana kuna mana kariya da Allah wannan bayi menene abin kariya anan ba za ka ce ka je shi ya ce ya ji tare take babur din sa ya yi ne kai kuma ka ce ka tashi ga ba abin ya za a ai me yi ba mana da Allah an san me faru shagaran jiya yara suka haɗa min ruwan zafi da na sanyi ka sanya akai sai ka faɗa sai zan sha a plate na cire na sanyi da na zafi gaskiya wanda rake aka ba a wadin ƙarya a ja'in ƙarya ka zama mutumi na kaji to ni sai sai da zafi ba da sanyi kai wai zan ce zafi mun je daga kurin daga wurin gana su wannan ɗan tabbar